Assalamu alaikum mai sauraro, gaskiyar batu ko kuma ce shari akan jawaban da Murja Ibrahim Kunya ta yi kuka a yau a shafi na yada zumunta mai suna TikTok. To mai sauraro, kamar yadda ka sani a baya, kotu ta fitar da takarda kan cewar a kamo mata waɗannan shahararrun jarumai na shafin yada zumunta mai suna TikTok. To a yau ne ta fito ita wannan ɗaya daga cikin wa'annan jaruman da aka sanar cewar a kama su mai suna Murja Ibrahim Kunya. Ta fito tana yin kuka, tana ce za ta tona asirin waɗanda suka yi wa'annan laifi. Su sun fito sun ɓoye nasu suna yayata ta a gari cewar ta aikata wani laifi. To wana laifi ta aikata in ji ta, kuma take cewa ta san da cewar wannan tsoho mara mutunci yana yin lalata da yara ƙananu 'yan shekara 12. Wai ita abin takaici ma a gunta da tana da 'ya da yanzu har da ita kenan ake yi wa wannan abu, ko kuma tana da ƙanwa ba ta jin daɗin wannan abubuwan da ake yi, amma haka take dannewa. To yau za ta yi tonan asiri. Haka kukanta shaɓe-shaɓe mai sauraro, kamar yadda muka kawo maka a wannan bidiyo namu mai albarka. To mai sauraro, ita wannan dai kowa ya sani shahararriyar jaruma ce ta ɓangaren shafin yaɗa zumunta mai suna TikTok, domin ita ba 'yar Kannywood ba ce ba, amma a faɗarta wai an sa ta a gaba, ana so a takura wa rayuwarta, ita kuma ba ta da hankali, tana da matsalar dattin ƙwaƙwalwa a faɗarta. Haka ta yi ta faɗa, tana ta kuka, tana goge hawaye mai sauraro, tana nuna bata ji daɗin wannan abu ba. To amma mai sauraro, wannan yana zuwa maka daga cikin tashar Arewa Site TV. Muna buƙatar dangwala subscribing ɗinka da kuma taɓa alamar ƙararrawa domin sake samun zafafan bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Kada ka manta da sunan tashar nan tamu mai albarka mai suna Arewa Site TV. Muna godiya da jimirin kallonmu da kuke yi mai sauraro. Mun gode.